السلام عليكم. Eh, na ce ranka ya miliyan 145 kenan yanda kuka yi magana. Ah, karasa a kulle. A ranka ya ce ai kai mai gida ne, kai mai gida ne, kai a dai tsaya ai ga yanda za a yi. Kace za a bakin nan ga an kara ma. Ai mu ga yanda za a yi, ba mu ga mi muka iya yi, kuma wanda dai mun san ku kuna iya tausaya muna. Tunda yaran nan dai ba su da komai wallahi duka. Yan kananan yan kasuwa ne, ba su da wani abu wanda za a ciwa ga shi. Kananan yan sanda ne? Yan kasuwa, da mimi haɗa ne da ɗan sanda. Yo Allah! A ranka ɗi, mi haɗa ne da ɗan sanda. Kananan yan kasuwa ne na ce. Kana ji? Eh, yana ji. Haka da an kai, akan nawa-nawa an ka lissa? Akan miliyan 5. To kana ji? Eh, yana ji ranka ɗi. Ka san duwa da an kai wani yahi wani zarafi? Ƙware ku wallahi, haka ne gaskiya. Za a tare da zama ɗai duka. Ai shi an daɗin shigowar manya irin ku tunani, tunanin ba guda ba ne. To kana ji? Eh, ina ji. Gaba ɗaya duk wanda za ka faɗa maka, faɗa ma abin da an ka'aza musu miliyan 145. Ta. Sannan muna iya dinga bala'i da ku har sai wani lokaci. A'a, ba mu mayin shi. Mu ai da ya muke da ku. Kana ji? Ina ji. Kuma ku amshi mutanen ku tun lokacin da suke da amfani. Ta. Wato in mutum ɗan uwan ka kai wani lokaci za ka amshe shi amma bai amfana ma kuma don su bai yamma kai na sai ne ta komi wallahi. To, Ubangiji Allah rufa asiri. Abba tabarin haɗa ma abun da baka sani ba. Eh. Yanzu dai lahiya nawa suke babu duk wata matsala wallahi ka gane. Eh, ƙwarai ku. Eh. In mun ji ku can ma lahiya rauki babu wata matsala za ku samu abun ku cikin sauƙi. Ku muka mana matsala a gancen da wayar da muka yi da ku. Ku tabbatar za mu samu matsala da su wallahi. A lahiya mu ba mu kawo muku matsala. Don saboda muna a mutum ɗaurin da wallahi da lahiya kire har ƙarshe rayuwa ta ko tsare wani ne bai ɗauri ba ne wallahi wani abu. Ƙwarai ku wallahi mu ba wata matsala da za a samu ta ɓangaren mu. Illa dai yanda kuka tausaya ɗin dai ku ci gaba da tausaya haka insha Allah za a samu a kai gaci. Kana ji? Eh, ina ji. Ka faɗi in ƙara faɗi ga jarida ku ƙara faɗi don abun da mun ka aza muku miliyan 145. Da layi ne in kulle muku abin sai kace don Allah in yi hankuri a tsaya haka. Ƙwarai ku ranka da ƙwarai. To na yi magana ko maroko na ko sisi kawai a yi ƙoƙari haɗa ku na 'yan gwamnati za ta ba ku in kwayen in kai duk wanda za ku duniya. Ku ƙoƙari ku haɗa ku na 'yan kun ga ba ku haɗa ku don Allah ku sawwaƙe mu su ga nan to Allah ya rufa asiri, Allah ne ya ƙara kariya. To amin don so Annabi. Na gode ka. Saja. Eh, na ji. Da wada mu ko kowa duk wanda ka san uwa tai ko uwa da mata ka wada ma iyayen su maza. Ja. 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 Da mu kowa da kowa. Ja. Eh, in gwamnati za ku faɗa ba ku faɗa ba kai matawalle kuɗi na suna hunhuna gida na ɗan kare. Wa matawalle ra kai eh to matawalle son mutane ya kai inda yana son mutane yana barin ku can da bai jawo ku ga jiki ba da yanzu duk ba mu kai ƙarshen wasu damuwa da muke yi ba. Allah dai ya ba mu mahitaran kai dai. To Allah ya goya mu wanga ba maraha ya samu matsayi don shi zai ya jarauta al'umma wallahi. Maraha ko? Zai yi wata alƙalla wallahi. To in Allah ya da ku za mu yi shi. APC inda APC a bisa siyasa har abara ba ku samun kwanciyar hankali kasar zamfara wata. Inna lillahi wa inna to ai ku wallahi sai ya faɗi shekara ga 'yan Allah ya yarda. Inda APC na a cikin APC ka riƙe zama matawala tun da Allah ya mai sa APC Allah ya nakasa shi. Ƙwarai ku wagga magana haka take wallahi kowa ya san da haka. Na rance da Allah in manyan nan ba su fat ko da suna ta zama cin karen ba ko kuma duk wanda za a yi an daɗe a dai. Tare da kuma kai waɗanda an yara nan zai gane kuri zai tabbatar da. A'a. Ƙwarai ku mu ai abin da muka so an nan wata ran Allah ya ba ku sa'a ɗan ƙashin gura uba. Amin.
to ya wallahi mun ci kare mu ba babbaka to Allah ka rufa ku asiri Allah ka taimaka da kai ha wata ya yi eh Allah ya kare to amin ya yi wada magwamnati abinda an kaza miliyan 145 to saboda sai gwamnati kanina da Allah in sai ko sai kuna wanki jarin wallahi to ba matsala ba matsala wada magwamnati don uban don aikin ta kai ba aikin kowa ta to ba matsala makace ba rage ko zizi in ba haka nan ba kuma kowa muri ka ma rage ba na mu taimu bidiyo su masu maski muri ge dan kai dai zare mai iya bakin kokarin mu tunda dai kun gane gwamnatin mu ga mu ma ba son mu ta kai ba ko dai taimake mu yanda Allah ya taimake mu wallahi mu ba mu san dadin ta ba to ai shi yasa nace tunda ku ma kun san ba taimakon mu ta kai ba ko dai kokari yanda za a yi ku taimake al'umma kuma Allah zai taimake ku duk kariya ta ubangiji Allah zai ba ku kuma idan kun ka nemi idan kuka tsaya kana ji eh ina ji da baki haka kafin ka daga eh ka san dala na sani ranka ina ji ka san naira ka san kobo daya eh dukan su ba wanda zamu rige mu ko sai daga ci sai dai ku yahe mutane to babu matsala ranka ne zamu ga yanda ya kamata ba matsala wallahi ku duk abun da za ku danna zuwa gobe zan lalabe ka in ja kun da ku sheri in hayr she alheri ma zamu kulla in Allah ya daranka ne to Allah shi tabbatar da shi amin amin mun gode bare da wannan na san magana da kai to wanne ne eh bai eh wane ne munzali okay munzali dan bai ya gidan munzali ya hakuri wallahi hakuri mun gode Allah to munzali ubangiji Allah ya baku mahita Allah munzali saram ne ubangiji Allah ma mahita munzali saram ne ubangiji Allah ma ko mahita munzali Allah ya nasara nagode yayi munzali ba matsala to kare ji abinda an kace ko ina ji a munzali muna nan muna ta iya bakin kokarin mu munzali halifa ne to halifa ka ce Allah ku ci gaba da addu'a ku gaba da yin hasbunallahu wa ni'mal wakeel ba da mu halifa ba da mu munzali halifa